Al'ummar Kadisau da ke Faskari a jihar Katsina sun gaji da bala'in hare-haren 'yan bindiga a yankinsu. Mutanen garin sun cafke mutane uku da ake zargi da hannu a kai hare-haren 'yan bindiga a yankin. Rahoton ya ce mutanen sun miƙa waɗanda suka kama ga jami'an tsaron al'umma domin gudanar da bincike kan waɗanda aka cafken. Jihar Katsina na daga cikin jihohin da suka fi shan fama da hare-haren 'yan bindiga wanda ake jawo asarar rayuka da dukiyoyin al'umma. Sauran jihohin arewa da ke shan fama sun hada da Zamfara da Sokoto da Kaduna da kuma Neja a arewa ta tsakiyar Najeriya. A baya-bayan nan mutane a Sokoto sun ɗauki doka da hannunsu inda suka yi gaba da 'yan ta'adda duba da zargin cewa jami'an tsaro sun gaza kare su daga cin kashin da ake yi musu. Majiyoyi sun tabbatar da cewa tuni jami'an tsaro suka fara yi wa 'yan bindigar da aka kama tambayoyi domin gano bayanai masu muhimmanci. Wani daga cikin 'yan bindigan ya bayyana cewa shi ne ya kashe mutum a harin Kadisau saboda an gane shi a lokacin harin. Sannan ya ƙara da cewa shi mai safarar makamai ne ga 'yan bindigar da Bello Turji ke jagoranta suka kai hari yankin Kadisau. Sannan na biyun ya amsa cewa shi ke safarar abinci, man fetur da kayayyaki zuwa ga wani rikakken ɗan bindiga mai suna Malam Adaji. Sannan ya kuma bayyana cewa yana cikin waɗanda suka kai hare-hare a Wasani da Raudama da unguwar Gizo inda mutane da dama aka kashe tare da sace wasu. Sannan na ukun ya kuma tabbatar da kaiwa Malam kayan abinci da fetur da kayan gona, yana kuma hulɗa da wani jagora mai suna Awwali. Bisa wannan hukumomi suka ɗauki waɗannan mutane domin zurfafa bincike kan rawar da suka taka a kashe-kashe da sace-sace da safarar kaya ga 'yan ta'adda.